to sannan kuma sai form na gaba, wato takarda ta gaba ita ce M.C.P membership form. So wannan takardar tana da matukar muhimmanci saboda takarda ce wacce to dama dai ku ji bayanin ta kar na yi muku gaggawa in na samu ku zuma a baki, amma za ku ji bayanin ta a takaice. So M.C.P membership forms. Membership form, this is the form that will allow you to become one of an M.C.P members by registration and obeying all of the M.C.P rules and regulations. Gashi nan mu karanta tare. Mu ƙara karantawa. M.C.P membership form. This is a form that will allow you to become one of an M.C.P members by registration and obeying all of the M.C.P rules. Wato wannan takarda ce, wannan form ne wanda zai baka dama ka zama ɗaya daga cikin mambobi na M.C.P ta hanyar yin rijista da kuma biyayya ga dukkan dokokin M.C.P. And also, sannan kuma by registering membership form, ta hanyar yin rijista na membership form, you can be able to get yourself as an M.C.P officials. Ta hanyar yin rijista dama ka iya samun kanka a matsayin shugaba na M.C.P, ma ɗaya daga cikin shugabanni na M.C.P, but considering your contribution, amma za a ringa la'akari da gudunmawar da kake bayarwa and responsibility da kuma ɗawainiyar da kake yi, ma'ana hidimomi, making sense and experience da kuma aikin hankalinka da kuma basiranka, yanayin ma'ana ya danganta da basiranka ko kuma hankalinka da kake nunawa. M.C.P has several different ways to make your contribution. Wato M.C.P tana da hanyoyi da yawa wanda zaka iya ba da gudunmawanka a kai. Here are the few of them. Aka ce to amma ga 'yan kaɗan daga cikinsu, mu ringa karantawa tare da ku. Ga 'yan kaɗan daga cikinsu. Support M.C.P, ma'ana goyon bayan M.C.P ma yana ɗaya daga cikin gudunmawa. Accept M.C.P, register with M.C.P, employs M.C.P, linking M.C.P, advising M.C.P, ma'ana ka shawarci M.C.P ma, ka bawa M.C.P kyakkyawan shawari ma yana daga cikin gudunmawa. Or helps M.C.P to step forward through join it with someone who can help M.C.P to level up. Ko kuma ka haɗa M.C.P da wani wanda zai taimaki M.C.P ta matsa gaba, amma matsawan ci gaba ba wai na sarewa ba. So a takaice kenan, wannan takardar ta yi bayani akan cewar our form is not free. Mana form ɗin mu ba kyauta bane. M.C.P is not joking. Wannan kungiya ta M.C.P ba wasa bane. Sannan we are not play with promise. Mu ba mu wasa da alƙawari. Mu karanta tare da ku gashi nan. We are not play with promise. Ba ma wasa da alƙawari. We will never refuse or reject or cancel the promise we make. Mu ba za mu taɓa dakatar da alƙawarin da muka ɗauka ba. If you do your work carefully, idan kai aikinka akan, I don't know how I'm going to translate it very faster, but if you do your work carefully, we can never cancel promise if you do your work carefully. So a takaice kawai ba za mu wuce. So wannan takardar ma kun kula gashi nan mu duba, akwai wajen sign M.C.P sign, date and time, akwai kuma yawwa, sai kuma kai da aka baka takarda, ma'ana kai da kai M.C.P ga wannan bayanin naka ne. Misali, I, Awal Ibrahim Adam, I read and I agree with all of the rules and regulations of M.C.P membership form. So a takaice za mu yi bayani, ba za mu ringa fassara ko ina da ina ba saboda ba mu da isasshen lokaci. Sai kuma, and I am also happy to be one of the M.C.P members. I will do everything right to make M.C.P go into achievement. So wannan in ka sa hannu a wannan takardar, ka mana babban alƙawari
kuma muna fatan ka iya cika alƙawarinka kana ka iya taimaka mana ta hanyar da ya dace. Sannan akwai sa hannunka kai ma, akwai kuma magana da nil, akwai date and time, akwai kuma phone number. So wannan shine membership form. Bara mu tafi zuwa workers form. Yana ina. Let us go to the workers form.